Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan ya ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Har ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin singin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da wata lokaci ba. Yayin da kuma aka gaba da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za ka kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! Larai ko jummai, larai ko jummai. Yep.